Baba, ai mata ce gaba da kudin su ba. Tashi ka banguri. Yadda na zan sha ba siga kuma haka nan za ku sha. Tashi ka banguri. Lafiya kuwa? Zauna mana. Na ga ku da makamai ne, ina za ku je ne? Ai, wato malam. Yau ya kasance cewa za mu fita farauta shine muka zo ka duba mana shin akwai sa'a ko kuwa in ba sa'a sai kai kowa ya kama gabansa shine kawai abin da ya kawo mu wurin ka. Yanzu za ku iya shiga Sambisa? Ma kuwa malam mu dai yanzu a dai mana dai dubai shine mu ƙara gaba saboda sauran doyi suna san suna jiran mu. Okay to shi. Gabas, yamma, kudu, arewa. Yawwa, kana jina da kyau? Ina jin ka malam. Akwai sa'a. Ina ji malam. Amma abin da nake so da kai, daji akwai sa'a. Gaskiya ne. Amma a kula. To yanzu malam, yanzu bari mu duba ma abin da ko ba ka bari ba. Yawwa. Saboda haka yanzu ya malam yanzu ga wannan. To ba matsala, Allah ya dani, Allah ya dani, Allah ya dani. Kai, ku tashi. Zo mu je. To Allah ya dani, Allah ya dani. Yawwa to alhamdulillahi yanzu dama aka turo min yaro banda na siga. Su waɗannan sun ce za su je Sambisa. Daji Sambisa yanzu anya yaran nan ma suna ma da hankali kuwa? Yaran nan anya suna da hankali kuwa? To ni dai Allah ya taimake na samu na siga. Lafiya kuwa? Malam. Ya na ku haka ne? Malam kai baka san me ya faru mani malam. Ka duba mana ka ce akwai sa'a malam yanzu gashi mun ji an kashe mana dan uwan malam. Me yake faruwa da haka malam? Haka ya faru? Wallahi ko malam. To ai kun san komai da abin da ya faru ai kaddara ce ai. To ne me zan ce muku? A sa'an nan an duba muku an ce muku akwai sa'a. Kuma gashi nan na ga kun dawo jina. Ya abin da ya faru ai kaddara. Ha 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 ha!